Hisba ta kama Al-Amin G-Fresh a Kano. Hukumar Hisba ta jihar Kano da ke Najeriya ta kama fitaccen mawaƙin Gambara kuma ɗan TikTok wato Al-Amin G-Fresh kan zargin yi wa Alƙur'ani mai girma izgilanci. Hisba ta kuma zarge shi da yin kalaman batsa a shafukan sada zumunta. Gidan rediyon Freedom da ke Kano ya tabbatar da kama G-Fresh. G-Fresh dai ya yi ƙaurin suna musamman a kafar TikTok, inda da yawan lokuta kalamansa ke yamutsa hazo. Idan ba a manta ba, tun bayan naɗa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a matsayin shugaban Hisba da gwamnatin Kano ta yi, hukumar ta kaddamar da shirin yaƙi da badala a jihar. Hisba ta yi kaman masu yawon tazubar a jihar, lamarin da ya haifar da cece-kuce musamman ga wasu da ke ganin hukumar ba ta bin ƙa'ida wajen gudanar da ayyukanta. A baya dai Hisba ta gayyaci G-Fresh kan dambaruwar aurensa da tsohuwar matarsa Sadiya Haruna. G-Fresh ya auri Sadiya Haruna amma ba su jima ba auren ya ɓace, lamarin da ya kai su har gaban kotun musulunci a jihar. An jima ana kai ruwa rana kan batun auren nasu, amma daga ƙarshe G-Fresh ya sauwaƙe wa Sadiya Haruna bayan ta biya sadiyar naira 500,000. Allah ya kyauta. Kar ku manta ku yi subscribing akan wannan YouTube channel din mai suna Abba Hassan Entertainment Studio da kuma TikTok account ɗina Media Journalist domin samun ƙayatattun labaranmu.